Tofa Abba Galadima ya bar baya da ƙura bayan sakin Sumayya da ya yi. Fresdo, Lukman, sarkin Waka, Rukayya sun yi ca domin ganin sun tsaya mata a kotu wajen tabbatar da adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuwa sauran mu barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci wanda a cikin zamu warware muku zare da abawa bisa ga sakin da Abba Galadima ya yi ma Sumayya, har yake faɗin cewa yana nan zai dawo soyayyarta kuma za su kuma sake yin wani auren kuma su rayu tare har su jikoki tare da yaya. Shin kana ganin haka kwabu ne mai yiwuwa? Duk da cewa ga Fresdo ga kuma Lukman kowa ya dawo fagen daga, ma'ana fannin soyayyarta. Wannan saki da Abba Galadima ya yi ma Sumayya hakan ya ba ta lasisin zama ma'ana mai yanci kenan ta zaɓi sabuwar rayuwa. Duk da dai masoyin nata idan ba ku manta ba, Fresdo ya samu lafiya sannan kuma ya alƙawarta wa kansa ba zai sake yin aure ba har ya bar duniya ya koma ga mahaliccinsa. Da haka ne ma ya sa tun lokacin da ya taimaki wannan baiwar Allah da aka yi mata fyaɗe har ta ƙudurta masa ta kwaɗaita masa soyayyarta, yake cewa da Allah ta shi ya gama kansa alƙawarin ba zai sake yin aure ba. To haka kuma gashi babban masoyiyar tasa mana Sumayya an sake ta halin yanzu. Na san mai sauraro yana so ya san me yake shirin faruwa a cikin fim ɗin labari na. Duk da dai kun ɗan leƙa gidansu ma'ana Lukman wajen matar Lukman wanda take faɗi mata cewa an yi Sumayya ƙazafi har take cewa kila ta aikata ne, har ya nuna rashin jin daɗinsa ga wannan magana ta wani har ta kai ga sun ɓata da ita, ya tashi ya fita waje a fusace ya buga ƙofa fam. Dalilin sakin da gaba gaddama yi masu Sumayya hakan na shirin barazana wa rayuwarsa duba da hawan jininsa ya hau sannan kuma baya samun hutu ko kaɗan. Duk da dai kilishi ita ce sanadiyar wannan abu gaba ɗaya, sai amma kuma kun san mahaifiya a gurin Sumayya babu wanda take ganin baƙinsa kamar Abba Galadima. To dai idan ba ku manta ba, Abba Galadima ya faɗo ta kalma wadda ta saka ma'ana mutane a cikin ruɗani wanda yake cewa dole zai dawo ya rayu tare da Sumayya, idan babu Sumayya ba zai iya rayuwa ba. Shi kansa ganin sa kawai shi da gangar jikin sa a wajensa, amma gawo asalin jikin nasa yana wajen Sumayya. Shin kana ganin ko jikin nan nasa ba zai zagonye ba kuwa? Tabbas kam mahaifiyar Sumayya ba za ta taɓa barin Sumayya ta koma wajen Abba Galadima a matsayin mata ba, wanda ko kafin ma ita kanta Sumayya ta riga ta gama yanke hukunci tun a lokacin da suke tare, take cewa da Allah ya sake ta, wanda hakan yaki har ga mana Allah ya kawo wannan sanadiya ta mutuwar Shamsiya. To dai gaskiya shirin fim ɗin labari na kuma idan ba ku manta ba, Baba Dan Audu kuma yana cikin tarzoma shi kanshi, duba da ya sai da motarsa har ya raba kuɗin biyu ya aje kaso ɗaya a ƙasan mana filo, wanda ya kai ga yana da wani agola a gidan ya je ɗauki ya yi ma yarinyar Babara bai cefa ne ya je kai mata da ɗayan sauran kuɗin da suka ragowa, wanda hakan ya kai ga ya je ita shi tarzoma a cikin gidan. Na san kowa ya saurari wannan wajen wanda ya kai ga an faɗi masa Sumayya ta auren ta yaro, yake fusata gaba ɗaya, yake cewa dole ma a mai da auren nan, shi ya shiga uku. Ma'ana kenan ta kuɗin yake ba ta ma'ana mutuwar auren Sumayya ba. Tabbas kam babu wani wanda ya kamata ya auri Sumayya a halin yanzu da ya wuce Fresdo. Duba da yadda mutane suke ta comment section suke ta maganganu a shafin Aminu Saira, suka cewa dan Allah dan Annabi a taimaka Aminu Saira ya aura ma Fresdo Sumayya domin dama can an halicce ta dan shi ne. Wanda shi kansa da kuma ya bada wani labarin Fresdo wajen gwagwarmayar da ya yi akan Sumayya, ya bi zuga ya fita daji har ga lokacin da aka kita lafin ɗinta kwanakin baya. Mai sauraro shi kan yi Lukman kuma wasu tabbatar da ba zai taɓa haƙura ba wajen ganin ya mallaki Sumayya. Duba da dafin soyayyar Sumayya yana nan yana ta gudana tsakanin Lukman da Fresdo. Har yanzu Fresdo shine ma dalilin da yasa ya fara yi ma mahaifinsa Alhaji Dan Gaske magana akan cewa dole ya je malama masarautar Gabas duk da sun fi shi kuɗi.
domin ya ga abin da zai iya akan batu akan Sumayya. Duk da yana jin maganar mahaifinsa a yanzu, da a baya ne tabbas kam sai dai komai ma zai faru zuwa zai yi kai tsaye. Yanzu kam ya yi haƙura duba da yanayin abokan nasa da su ma sun shiru suka ba su shawara cewa ya yi haƙuri ibin maganar mahaifinsa shine magana ta gaskiya. Duk da dai cewa wannan mutane sun fi su kuɗi nesa ba kusa ba. Shi mai sauraro cikin Lukuman da kuma fresdor wa kake ganin yana shirin aurar Sumayya? Wa kuke ganin Sumayya ta rasa ta aura? Sannan kuma ba ku mantawa sarkin Waka ya taka rawar gani a ɗaukakar Sumayya har Abba Galadiman ya ganta. Sarkin Waka ne sila. Da dai da ba ta ma da waya ba sai da sarkin Wakan ya ja ta a jikinsa tukunna ta ballaci komai. Tabbas yanzu sarkin Waka shi ma zai taka rawar gani. Duba da yanzu sarkin Waka yana da manya sosai a hannunsa. Zai je ya shiga da fita domin ganin Sumayya ta fita ba kashe ta ba. Tun sauraro duka anan sun ga ta mutu ƙarshen kai tuntuɓo ta kuce sai da ku.